wannan labarai ne mai zafi, labarai ne kuma wanda jama'a za su kalla da hankalin basira. Kakakin da ya fito daga hannun wato basu dadiro na jihar wato Abuja bangaren Jabi, wasu 'yan mata dai sun ce yadda aka yi gungu aka kori 'yan dauda a Jabi ya kamata a ƙara haɗa hannu da ƙarfe domin a watsa a tarwatsa kan masu dadiro. Wata baiwar Allah bara doguwa muna zaune a majalisa ta zo da doguwar riga a baya da ɗan jalanta ɗan jajajaja tana zuwa ta zauna a kujera buɗe bakin take da wuya muka tana waya ta sa hansufuri sai mu ji ita kadai ta zauna tana cewa ta gaji da daduro ita gaskiya ba za ta iya ba. Sai na je na zama da ita na ce haba baiwar Allah ki zo tsakiyar titi ki zo gefen hanya ki zo kina maganan daduro. Ta ce abin ne ya ishe ta ya kamata ta yi makanta faɗa. Na ce kina maganan ne gaɗal kaman wato abin ya ƙona miki rai. Ta ce ita daduro kullum baka da sakewa kana so ka ɗan je satan hanya ma abin yana wuya. Wani zubin har kwaɗo yake sawa ya gari kame ta waje ya gudu da kyan sai dai mika mata abinci da ruwa ta windo gashi toilet ɗin shi ya cika sai dai mika mata leda ta kashi a cikin ɗaki in ta gama ya fito da shi abin ya zama bala'i. Kasan kishin daduro ya kai inna ha'ula'i wa inna ilaihi raji'un. Ita da mai daduro kullum ba ta da kwanciyar hankali gashi tana dan son wato takalmi da dan abaya da dan bakin rigan gyale amma wani zubin ba za a yi mata cikin kankari ba kuma in ta dan hango yaro mai dan kyalli-kyallin goshi tana so ta je ta dan yi satan hanya sai a samu ta ido abubuwa dai yana ba ta mamaki. Ita kuma ta ce mace ce mai dan bin kwaɗaye da dan biye-biye dole ne ta dan so ta dan je ta dan ci kayan marmari abinda ake zuwa a ci shawarma a dan je Mr. Beast wato a dan je shopping complex a je Shoprite. Ita kuma wannan mijin ba dadiran nata ba wai baya yi bane amma ta gaji da shi kullun dare da rana safe da yamma aikin abu daya. Yan matan sun ce su dadiran yana damun su sakamakon mazan ma sun yi wayo sai su kulle su a daki a sunan daduro su kuma matan sai a je ana ma wasu dauki daidai especially wato wasu ba kyau ko kuma fiye yin halitta shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kamata a ce al'umma sun guje shi. Harkar daduro harka ce ta zargi harka ce kuma ta mummunan hanya ta bakin wani mawaki da ya ce mai daduro ba ta ce ga hanya wannan magana na mawaki haka yake. Idan daduro ya kai daduro zargi da mugun nufi yana yawan shiga sai ka ji in fada ya tashi ana watsi da kaya daga waje ana je hoje kankuna dama wata leda ne gana masgo kaga yadda ake holi da wannan ledoji har ya ce ma in na ƙara kwanciya da ke kamar na kwanta da uwa ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kuma ta ce idan na ƙara kwantawa da kai kamar kai ma wato na yi zane da babana ne to wannan abubuwa dai yana cikin mummunan rayuwa wato irin na daduro. Shi daduro wani abu ne wanda babu kyau kuma ana yin shi kamar zaman aure wanda za ka ga an yi kidnapping din yarinya a daki komai sai dai a kai mata. Shi daduro dai haramun ne shi kanshi zanacen yawan haramun ne amma dai mun bi wata mun tattauna da ita ta ce in ta samu matsala da saurayinta sai ta je ta sa wakan mutuka raba da ni da kai na ya aniyar sai ya bata fuf kafin ta karishe sai ce da ubanki zamu mutu ai ba haifan mu aka yi tare ba. Labaran kuke saurare bi da bi a halin yanzu daga baki na Sale Sani ya banya dan saurayin Dawisu inkiya dan Ibran Kaduna. Wannan labarai ana kawo muku ne daga nan Jabi Daki biyu wato da ke babban birnin tarayya a Abuja wanda kyamaraman dina ya hada da SO tare da Kabiru Kamba. Alherin Allah ya kai mu Garba Dila sai kuma ni ya banya dan gidan kulme nika nake cewa a tara wani makon za ku ji mu wato da labaran wato yan lesbian.